To jama'a assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Ku ci gaba da bana subscribers kada ku danna mana alamar kararrawa da zarar mun dora. To jama'a assalamu alaikum. Ku ƙara gyara zama ku ji dalilin da Nuhu ya sa aka kori wayannan 'yan matan Kano ƙwaya 7 saboda an kama su da rashin tarbiyya da rashin da'a dumu-dumu. Wani dalilin ne isa dan Musa Gombe wanda aka fi sanin shi da dan Musa Gombe na cikin fim din labari na ya roƙi mai girman Nuhu saboda a da su a ba su punishment kuma a musu jan kunne na ƙarshe, amma Nuhu ya ce sam ina ba zai karbi kudurin sa ba sannan kuma ba zai karbi sauraron sa ba. Yace wannan abun shine wajen kaso ne biyar ko ya manta ne a kwanakin bawa ko sati biyu ba sun yi wasu abubuwa wanda suka nuna rashin da'a da rashin tarbiyya, sun yi shiga banza kuma sun yi bidiyo na banza sannan kuma sun yi abubuwan da ba su dace ba, musamman har ike lissafi da Khadija mai numfashi. Yace Khadija mai numfashi duk inda ake neman mara kunya kuma ake neman fitsararriya Khadija mai numfashi ta kai saboda ita ta wuce ma nan. Ta binta wacce ta goya mata baya kuma ba kowa bace ba irin wacce Khadija wacce aka fi sani da kyasan wanka, ita ma ta faɗa wasu abubuwa kuma ta yi wasu abubuwa da basu dace a da ita ba. Mami Gombe ta ukun su ita ma ta yi wani bidiyo kwanan nan da ko kwana biyu ba ta yi bidiyon ta saki san bidiyon da ta yi zigidir. Aisha na jan kuwa an kama ta da wani yaro mai wani shekara 20 wanda a haihuwa kaji ta haife sa. Ba kuma ne yasa ake ganin wannan barin su a industry za su kashe industry kasuwa kuma za su bata masana'antar industry baki daya. Wacce aka fi saninta da Fatima wutar mata wacce M Sharif ya bidiyo da ita ma an kama ta da wani mummunan aiki kace bisa yadda Nuhu ya ga wannan barin su a industry matsala ne zai haifar da ba ci gaba sai ya haifar da ci gaba da rudani. Wacce aka fi saninta da gidan sarauta wato matar Sani ita ma ta fito ta saki wani update wanda bai dace ta sake shi ba. Ita ma ta yi abubuwan kunya sannan kuma ta yi abubuwan da ya jijjiga hankalin al'umma a social media. Amal wacce aka fi saninta da yarinyar M Sharif ita ma ta saki wani update sabon update wanda ta sake shi a yau da safiyar nan. Aka tare su gaba ɗaya aka sun fito sun nuna ƙurƙunsu kuma sun nuna afuwarsu, amma abin kai sun tabbatar da sun yi laifi da za su yi taurin kai. Kuma kowace da aka nuna mata bidiyon ta da update ɗinta da ta yi abubuwan da ta saba doka kuma ta saba ka'ida suka kasa musu ta zargin su. Nuhu ya ce musu wannan abubuwan da kuka yi su waye suke kowa ko kuka ba suka ce su suka ce amma suna neman afuwa suna neman agaji na ƙarshe wanda Nuhu zai musu. Duk sun ce duk wanda aka taɓa kama ta a cikin su da wani laifi wanda ya saba doka kuma ya saba ƙa'ida sun ce har abadan abaya su sun bada goyon baya a kore su a industry baki daya. Sun tabbatar da wannan ƙudurin kuma suna masu mika kokon bara a samu da a haƙuri a ƙyale su, amma Nuhu ya ce sam ina ba zai karɓi ƙudurin sa ba sannan kuma ba zai karɓi roƙon su ba. Sau ai dama wannan abun ba shine faro ba. Ana kallon Rahama Sadau ita ma wacce suke kallon kamar ita tana ganin dama yar iska ce kuma tabbatacciya ce har suke kawo munafurcin da suke cewa a ita wannan ya kamata a ce an kore ta a masana'antar Kano. Budar bakin Nuhu ya ce a tun yaushe wannan iko da ta a industry ta koma Bollywood, abin da ya faɗa musu kenan. Sai suka ce ai su matan da ba su daɗe suna wannan abun ba a ba su damar ƙarshe, amma menene Nuhu ya ce babu gudu babu ja da baya, kore su a fim ɗin dole sai an kore su a masana'antar Kano duka baki daya. Maryam labari na ta fito ta magantu bisa yadda ta ga Nuhu yanke shari'a mai zafi kuma hukunci mai tsanani. Ita ma ta sa baki akan a haƙuri a dawo da su masana'antar, amma Nuhu ya ce kar wanda ya ƙara ce masa a dawo da su saboda duk wanda ya ce a ƙara dawo da su shi ma za ta shafe shi. Abubuwan da suka fito daga bakin King of the Kano Nuhu sarkin tace fina-finai na Najeriya baki daya. Abba Al-Mustapha da Nuhu ya yanke wannan hukuncin ya yi ba wa Nuhu sosai kuma bai goya Nuhu baya bisa a da su ba, ya ce abubuwan da ya yi daidai kuma abubuwan da ya dace saboda irin wannan barin su a sana'a mara gurbin mutane za su bata kansu kuma su bata wasu kuma su bata kamfani baki daya. Abin da yake ya yi daidai.